Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, yau abin da muke tafi muku da shi shine fa'idan kanunfari a jikin ɗan adam. Kanunfari fitaccen sinadari ne da galibin mutane ke amfani da shi wajen girki da sha da kuma wasu abubuwa na inganta lafiya da jin daɗi. Ana amfani da itacensa ko ganyensa ko busasshe a sarrafa su domin biyan buƙatu daban-daban a ko'ina a faɗin duniya. Ko da yake galibin Larabawa ko al'ummar yankin ƙasashen Asiya sun fi amfani da shi. Masana harkokin lafiya sun bayyana amfanin wannan sinadari na kanunfari a rayuwar ɗan adam. Ruwan kanunfari na da amfani sosai ga lafiya saboda yana ƙunshe da sinadaran da ke yaƙi da cututtuka da bunƙasa garkuwar jiki. Ruwan kanunfari na taimakawa wajen saurin narkewar abinci da hana cutar ulcer, yana taimakawa lafiyar haƙora da na hana kumburin dasashi da fitar jini. Sannan ruwan kanunfari na taimakawa wajen rage ƙiba da teɓa, yana maganin jiri da cutar kwalara, sannan yana taimakawa wajen saisaita sukari a cikin jini da lafiyar hanta saboda yana ƙunshe da sinadaran da ke hana lalata ƙwayoyin halitta. Amfanin kanunfari ga mata da maza kusan guda ɗaya ne. Binciken da masana kimiyya da dama suka yi ya nuna cewa kanunfari na ƙara wa mata da maza ni'ima. Kanunfari na da amfani ga mata wajen inganta ƙwan haihuwa, sannan yana taimakawa wajen shawo kan matsalar rashin ɗaukar ciki. Kanunfari na bunƙasa isar wasu saƙonni ga ƙwaƙwalwa waɗanda ke motsa sha'awa ga mata da kuma maza. Kanunfari na ƙara wa mata kuzari lokacin jima'i. Baya ga taimakawa wajen rage jiki, yana sa rashin tsufa. Man kanunfari na taimakawa mata wajen samun sauƙin ciwon mara a lokacin al'ada da taƙaita kwanakin al'adar. Kanunfari na ɗaya daga cikin magungunan gargajiya da ke ƙara wa maza lafiya, domin kuwa yakan ƙara yawan sinadarin testosterone wanda ke tasiri wajen haɓakar gaɓoɓin saduwa na ɗa namiji. Rashin isasshen sinadarin testosterone a jikin namiji na iya haifar masa da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, wanda kan rage masa ƙarfin sha'awar saduwa. Kanunfari kan inganta tafiyar maniyyin ɗa namiji, yana kuma ɗauke da sinadarai da ke ƙara yawan maniyyin ɗa namiji, wanda hakan shine abu mafi amfani ga lafiyar maza. Haka kuma kanunfari kan magance matsalar saurin fitar maniyyi ga namiji a lokacin saduwa, matsalar da ke yawan faruwa ga maza sanadiyar gajiya ko kuma wasu matsaloli na daban. Mai da ake samu daga kanunfari na ƙara ƙarfin miƙewar azzakarin ɗa namiji tare da inganta kwararar jini zuwa ga al'aura. Ana amfani da kanunfari wajen magance saurin fitar maniyyi ga namiji a lokacin saduwa ne ta hanyar haɗa shi da wasu ƙarin abubuwa waɗanda akan shafa akan al'auran namiji kafin saduwa. Ɗaya daga wasu daga cikin alfanun kanunfari da yake yi a jikin ɗan adam, yana ƙunshe da sinadarai irin su vitamin K da fiber da chloris da carbs da magnesium. Yana ƙunshe da sinadaran da ke hana lalata ƙwayoyin halitta. Yana iya taimakawa wajen hana kamuwa da kansa ko sankara. Yana kashe ƙwayoyin cutuka, yana inganta lafiyar hanta, yana daidaita sukari a cikin jini, yana ƙara lafiyar ƙashi, yana kuma hana mutum kamuwa da cutar ulcer. Masana kiwon lafiya sun ce mutane na amfani da kanunfari wajen hana saurin fitar maniyyi a lokacin saduwa ko daɗin jima'i, sai dai ba a son shansa ko ci ya zarta iyaka. Idan aka yi amfani da shi sama da ƙa'ida, yana iya illa sosai. Ba a son a sha sama da itace 4 zuwa 5 a kowace rana. Sannan ya danganta daga mutum zuwa mutum, amma yana da kyau a tuntuɓi masana ilimin lafiya domin samun shawarwari yadda ya kamata a yi amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban waɗannan alfanu wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗinmu mai suna Karatun Zaure TV.